kira na sake ni kira na saran babban kura uban na kai rashin mana kaje kira ko mata wallahi idan mana kaje kira ka samu idan mata kaje ne ba sai da kuɗi ni shege ba kowa ni kura wanda ni ga na shaji wa matiyata ni annaba ci gina ci daji ni ji garba ga nufi da tamba ni sarkin da na kankiya musa bai na mana wallahi sai ma samara dan baka kura wannan kai bai na mana wallahi sai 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 ga baka kura wannan kai bai na mana wallahi sai sarki na bai na mana wallahi sai sira da mai akalla dan baka kura wannan kai ni woro jage ni woro mutanen da baka kura wannan kai ni woro da baka kura wannan kai ni amana da mutane da ni mai amana da mai kari amana Allah ta kai wa gaba da kai shi sarki ya ce a kai ne ko ba da yaya da kuma ni ne ta kama da mana uban kari ba da kuma uban da kai ko ba na wallahi bani da ya ce yaro in ba ka ta uwa ka gane ci ba ita yaro in ba ka ta uwa ka gane ci ba ita